APC ce zaman kwarai na garke da bakwa ce mun yi ciki da masu karyar tarhula tunin dole ya bace sai dai shela zan fara bauchi kar ku yarda da dan maula zaɓe an gama ce a momi dodar sai gandu da yan adawa suke kar baban abba uban abba farko murtala uba bai ya jingi a shi ne ya lashe zaɓe a jingi albarbasu sai ma'aza abubakari koki yawa babai inu wazan gina ya yi magi bebe da aninan madi ya karba abin su da ta yusuf muka zaba abdurra'ubu bin kura ta zaba ta dan isla ibrahim ya ci dala ta dan banta sai muhammad abdullah to akin ta ba mun bu ado ku yi shela ganduje sai ganduje muhammad hudu doguwa kashe jar hula da wakin kurdi za mu tage kun talla fage mun bu ibrahim abdullah APC gaba sawa da mahe karba sahihi ne yadda ya hamar mutane shaida ne garin malam mujassir ne zaune sagar kwasalisu na sarina ne gina wa hudu dan usman na can kai a kwanarin bukalin shi ke can yawa a bashar kuta magwarza ya koma can misalin su dan kabiru kawo wancan ta kara ya sai balaraba karaye a kumbuta sai hassan garba awaye